sun takura sai sun ganka. Barde na yadda take. Inda Ardo na raye zan ganshi yau kuma za mu da Ardo. Na gode. Ƙura'ani haƙuri na ya ƙare. Deko, an kore shanu. Ni dai faɗi man gaskiya na jomai. Gaskiya wannan aradu na jannan fafa. Kana san kajin ka guda biyu a gida. Ai, to kuma duk an ta zama haka. Ai, ta yanda aka hauta nan ake sauka ko? Kai na juma alƙur'an wani zumun ana zagayawa ta baya a sauka. Ai, ta baya aka bi aka kore ni ko? Haka baya na bi neman da dawo da kayana ko? Wai tare ɗaya fa, wai suka tare shi suka kwashe mishi shanu. Yo akwai wani yaron shi da ya fi so fa duk duniya fa, suka danne shi suka yanka. To na gaya mishi ya zo mu haɗu mu yi harkar nan. Yo ko ba ya so ko, yo idan ba yi so ko in ya mai da shanun shi ko, ya mai da fansar da aka yi mishi ko, shi kenan sai ya haƙura ko. Ko miliyan ɗaya ce zan bashi in ya so sai ya kawo maka. Aka yi maro? Kaji ko? Allah sarki. Kaji abin To duniya kai maro ko? na ji abin duniya. Ko? Kaji ba? Yo kai.